kara dafa mun an bude aiki kalami mai sirri tasirin sa yayi tsiri sananin tsauran zari rabbana ka tsare ni da sharri dan kisar gausul agawa su alkhairi rabbana kullu kai mukamai adadin da ya zarce sammai yi salati dubun ne ga annabin da kan muhimmai a hayi da sahabin da sun rike ko Abdala Karima Fatima Sidiya Na'ima gane na zo gun kyazima yau gidan ku na zo masuma tsara kare ni dan kisar barhawa sallama cikakka gun uwan kau da masu shakka shehu ne rayuwar hakika dukkanin kaunu mun biyo ka mai kaunar annabu ne zai so ka baye to si barhawa suwa ta nake muradi tintina ta nake gahadi wanda sun face mai fadi ya na shehu Habibu Faridi garkuwan fairan mu nake tajidi aba garkuwan yan faira tafiya ce da ba a bacci ba kana so ka ƙara naci zahirin kyakkyawan yanci yan ka kyale ta kayi kunci mai rabo zai rayu cikin sassauci hanyar sayyidul bariya gaskiya mai kawar da ƙarya kan ɗariƙar ka mun yi niyya in ka bar yadda sai ka karya ba mai ɗora ka wadan soyayya yani abul abbas martabar shehu na da girma garkuwar auliya usuma na gidan jami'ul muqama mai fadar shehu ƙara himma sai ka same shi ka samu salama tafiyar shehu na da nisa lamarin baya jura wasa lazumin shine hujjarsa sai yana yin kaza ka yi sa wannan shine sirrin asalinsa mai raba shine zai gane bin tabarkinsa arziki ne wani zafin kamar ya kone in ya bar gaskiya ya gane zai fahimci bayanin ko shi wane ne tambayana da ma bayani waye maula tijjani kuma da mene ya zo a karni dan tsayanan sai ka biyo ni da kunnuwanka akwai karin labari manta komai sharadin fari ne a komai sai in ka yarda akwai rabbul kairi sai musulmi nake nufi ne mai kaunar Mustapha a gane kuma sai in kai niyya ne babu dole kamata ku gane idan ka yarda anan ka kauce sharri magiyayen ka babu wasa ka bi manyan ka karka kosa babu yin shaye-shaye ka san ba ziyarar wata ɗarika bare ka ce za ka haɗa dan in kare ka amince lazumin sabon wajibi ce yamma shi ma kuma tilas ne ambatan rabbu ko ina ne a wazifa shi ma kwai tasiri so da ke yi da ya bayani babu tayi ne ikiwani to amma ina yakini mai fahimta idan ya ji ni ko anan zai gane akwai alkhairi yan dariƙa kuna ina ne baira tijjaniya ne to are ta ya ka gane shehu barhaman wane ne to bara ka ji waye gausul asari sai musulmi ke yin faira mai imani ke faira sai batijjane ke faira isali shi ne faira in ba ka nan to ba kai ba faira shi ne fardi ne da aini kuma kalifan shakti jani mai tajdidin wannan karni ban masoyan saidul kauni daga nan ba mai ce maka shi wane ne babu mai gane gausu baye kira shi dai baban sufaye kashi bani jarumi tsayayye ya yi aikinsa ba hawaye a nan na kyale kuto ilahu ya yaye Allah ƙara zira kun habibi a baka zara ka sasa masu yin bishara ka shugaba garkuwa na faira sai kabir bin garkuwan faira